Assalamu alaikum. Ranka da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihinka haka gwagwarmaya da kuma wani tudu wani gangare aka kawo wannan matsayi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai Muhammad Awwal Sanusi. Ni dan karamar hukumar Dala Local Government ne. A nan cikin birnin Kano, cikin unguwar da aka fi sani da Yalwa. An haife ni a 2 ga watan 6 1965, kuma na yi firamare na a ƙofar Nasarawa Primary School. Da na gama a lokacin na ji 7. Na gama daga nan, kasance ni ne kawai ɗalibi a wannan makarantar lokacin da ake ba da joining instruction, da na samu boarding zuwa Government Technical College Wudil a cikin 1984. A nan na gama shekara 5 na sakandare a 1984. Daga nan sai na tafi makarantar kimiyya a da aka fi sani da Kaduna Polytechnic. Na yi diploma a sha'anin engineering na harkar mai da harkar da ya shafi masana'antu da aka fi sani da chemical engineering. A wannan gabar mu ne na uku wanda suka fara yin wannan course a wannan makarantar, kuma na kasance cikin jerin mutane na farko da suka fara yin babban diploma wanda aka fi sani da HND a 1981. Na gama da na tafi bautan ƙasa a Enugu. Nan ma kamar yadda aka sani ne, shekara ɗaya daga 1981 zuwa 1982. To sannan lokacin da nake da diploma, na ɗan tsaya na shekara 2 na aiki a matatan mai na Kaduna wanda aka fi sani da NNPC. To da dai aka gama service sai kuma na zo na kama aiki da ma'aikatar yin sabulu da omo a Jos, wanda aka fi sani da a 1992. Ai ina gama service ni na samu aiki na jira na. A 1992 na zo na fara aiki da Nasco Household Product a nan Jos. Ina cikin wannan aiki, dama ta sake samuwa, sai kuma na tsere, sai na koma ɓangaren mai. Na je nan wannan kamfani da suke harkar dako da kuma sayar da mai wanda aka fi sani a lokacin da Unipetrol. Na shiga a 1993. Na shiga 1993, na yi aiki a wajen zuwa 1999, a lokacin da gwamnati suka sayar da hannunta kasanta a cikin wannan kamfani. Aka sayarwa da kamfanin Wando. A wannan lokacin dai muka sake juyewa, muka ci gaba da aikin da su zuwa 2006. To daga nan sai kuma na shiga kamfani wanda muka fara mu'amala da su, Bolta Nigeria Limited.
a zuwa dai 2013. Daga nan muka a cikin wannan aikin a 2010 aka yi ratse, aka shigo gwagwarmaya na siyasa, wanda wannan lokacin na nemi takara na majalisar tarayya a ƙarƙashin Dala local government. Allah bai ba mu nasara ba. Daga nan a 2013 bayan mun ci gaba da aiki, bayan rashin nasara muka ci gaba da aiki a 2013 shine kuma Allah ya yi kwansa ana ɗaukan aiki, aka ɗauke mu aiki a wannan hukuma ta National Identification Management Commission, wanda zuwa yau kasance Allah da yardar Allah da amincewarsa da kuma jajircewa da ƙoƙari da muke yi akan wannan abu, kasance cewa muka zo wannan matsayi na shugaban wannan hukuma na National Identification Number a matsayin state coordinator a jihar Kano. To a ni karance-karancen da na yi, bayan na gaya maka baya na karanta chemical engineering matsayin babban diploma HND, lokacin da ake kan aiki na gidan mai na yi karatu a Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. Na samu babban na yi karanta postgraduate diploma na a shanin tattalin management dai. To daga nan na sake karatu a Federal University of Technology Yola, wanda nan na karanta shanin harkar ofis na gudanarwa wanda ake ce masa wannan public admin. Daga nan na sake dawowa jami'ar Bayero University na karanta postgraduate diploma a mechanical engineering. To in ka duba, ni ba wai bangaren engineering kawai na tsaya ba, na riga na dan buɗa. To irin wannan shine dai takaitaccen labari dai, ko kuma gwagwarmaya wanda aka sha a rayuwa na zuwa yau. To alhamdulillah mun ji takaitaccen tarihi, masha Allah. To game da kasancewar ka yau, ko in ce shugaba a sashen katin ɗan ƙasa na jihar Kano, ko coordinator da aka fi sani, shi kansa wannan NIMC ɗin da ake magana, menene za a kira shi kai tsaye yadda mutane su fahimci abin? To wannan ita ke kira hukumar rajista da samar da katin ɗan ƙasa. Wani muhimmanci katin ɗan ƙasa yake da shi misali ga 'yan ƙasa? To alhamdulillahi, kusan zan ce shi katin ɗan ƙasa, musamman ga mutanen da suke zuwa ko da maƙotan jihohin nan namu Nijar, mutum zai gaya maka menene muhimmancin katin ɗan ƙasa da kuma yadda suke ɗaukan abin. Shi katin ɗan ƙasa ana magana ne na ƙasa ma ta san suwaye mutanenta, sannan har ma a namu tsarin ma baƙin ma da suke shigowa su zo su yi aikace-aikace da suke da izinin shaidar shigowa ƙasa su yi aiki, ba su a baya a cikin wai mu san mutane nawa ne irinsu suke nan suke zaune da mu, da kuma ɓangaren aikace-aikacen da ya kawo su. Shi katin ɗan ƙasa, bayan tantance cewa ƙasa ta san suwaye mutanenta da kuma baƙi da suke shigowa,
akwai kuma na sha'anin tsaro, na cewa mu san su in aka yi wani abu na laifi a iya gano su waye suka yi. Sannan harkar ɓangare na tsare-tsare na tsari kasance cewa mu san kanmu, kuma mu kiyaye shigowa da mutanen da suke shigowa, mu san wane irin mutane ne. Wannan yana da cikin amfanin katin ɗan ƙasa. Sannan wajen kasance tsari na maganar ruwa, maganar wuta, maganar makaranta, duk wannan zai ba da tsari na mu san kanmu, kuma mu san wane irin shiri, wane irin tanadi za a yi wajen kula da waɗannan ɓangarorin. Haka kuma maganar harkar kashe-kashen kuɗi wanda ake fi sani da budget, ta nan ma bai kamata ba za ka iya samun cikakken budget ba in ma ba ka da wannan tsare-tsaren da kuma sanin adadin mutanen da ya kasance kake da shi. Sannan kuma a yanzu na cewa duk wata mu'amala da za ka yi za a san ka da lambar katin ɗan ƙasarka, cewa an san da wanda ake hulɗa, an san ina kake, an san kuma menene gwamnati ta tanadar maka za ta yi maka. Sannan kuma a gaba na cewa irin mutane na waje da ake kukan cewa su kawo hannun jarinsu su zo su sa ko su kafa masana'antu a nan, su da yawa mutane za su zo su haɗu da wasu a takarda, a fuska, su haɗu da su ce su kaza ne, su kaza ne, babu wani abu da za ka iya cancance su, ko kuma in har kun zauna kun shirya wata mu'amala da su, gobe ka neme su ka rasa sai ka ga sun mula. Ba ma za ka iya sanin su ba, amma ta wannan rajista na katin ɗan ƙasa in ka kawo mana lambar ka karɓi lambar cewa gashi da wanda kai hulɗa, mu za mu iya fitowa da shi a san kuma inda yake. Sannan kuma a yanda ya kasance aka yi nisa, an yadda amfanin wannan na cewa babu wani yaro da za a ɗauka ko aiki a soja, 'yan sanda daga makamancin haka, lallai sai ya ba da lambar ɗan ƙasa domin a san shi. Haka kuma in aka zo hukumar Saudi Arabia a kan wannan da abin da muka fara, sun yarda cewa da shi za su iya cancance mutane, cewa maniyyatanmu ba ma za su shiga ƙasarsu ba wannan shekarar. In ka cika ƙa'idan komai da komai sai kana da lambar ɗan ƙasa, wanda daga nan, saboda ita kanta katin tana ɗauke da abubuwa da yawa, wanda kuma yana ƙarƙashin wata ƙungiya ta duniya wanda ya kasance cewa ake kiranta ICAO, International Civil Aviation Organizations, wanda duk duniya duk bayanan da ya kasance cewa hukumar da ya kasance ke da wannan haƙƙin suna da wannan bayani. Duk ƙasar da ka je da an tambaye ka kai ɗan ina ne, ko ka ba da lambar ka na ɗan ƙasa ko katin ka na ɗan ƙasa, to sun san kai waye kuma ka shigo ƙasarsu. Wannan yana daga cikin abubuwa mai na amfanin nukar wannan katin da lambar. To alhamdulillah, na ji ka yi bayani game da tantance 'yan ƙasa da kuma sanin adadin yawansu da kuma wasu bayanai. Ya alaƙar ku take da hukumar ƙidaya ta ƙasa? To a yanzu dai su suna rajistan yaran da aka haifa da kuma waɗanda suka rasu, wanda mu kuma rayayyu wanda suke numfashi su ne waɗanda mu ake yi wa rajista a Najeriya. Wasu nasarori kake ganin
kun cimma daga farawan wannan aiki na? To alhamdulillah in aka yi maganar nasarori, kusan nasarorin wannan abu da yawa ya fara bayyana, saboda yanzu in ka je yanzu harkar sha'anin banki a yanzu sun fi gamsuwa da wannan aikin da muke yi, da lambar nan da za ka bayar ko katin nan, sun tabbatar kasance cewa Sun ga bayananka sun ga bayananka cikakke. Sannan kuma in aka matsa, kamar yadda na gaya maka, yaran da ya kasance aka ɗiba a soja da 'yan sanda an tabbatar cewa su 'yan ƙasa ne. Sannan kuma in aka matsa, hukumar Saudi Arabia da maniyyatanmu za su zo sun gamsu cewa in sun ganka ko da namba da ya kasance na shaida namba ɗan ƙasa, sun tabbatar kai ɗan Najeriya daga Najeriya kake. To kaga a da abu zai faru a Saudi Arabia da an ga baki ya ce ɗan Najeriya, kaga wannan ya kau. To wannan ma duk nasarori ce wanda ya kasance aka samu. Sannan kuma tafiya ta fara tafiya na cewa mun fara kai ga musan 'yan ƙasa, ba yaro ba babba, sannan kuma a san ma me kana aiki ko baka aiki. Ghost-worker da ake ta To duk fama waɗannan abun ya kau da an zo kai nan gaba. Maganar zaɓe da ake yi, kat kana ɗakin ka ba inda za ka, kana da lambar ɗan ƙasa a kan gadonka, sai ka jefa ƙuri'arka ba tare da wani ya tsangwame ka ko ya abin nan ba. Kuma ƙidaya ai ba sai an gaya maka ba, tunda an ce rayayyu ake ɗauka. In ya shiga cikin wannan kundin za mu iya fito maka ne ba gashi yanzu muna magana mun yi wa mutane miliyan sama da 31 ba. Ta nan an ɗau layin ƙidaya. Zuwa ɗan shekara 1 zuwa 2 yanzu muka kai, za mu gaya maka adadin 'yan Najeriya nawa ne. gaskiya. Yau shi ne. To yanzu misali ba inda gida ke saka ba, yanzu ta yaya za ku iya gane cewa wannan ɗan Najeriya ne, wannan ba ɗan Najeriya ba ne? Tunda misali kawai zan zo na ce na zo yin katin ɗan ƙasa, wani turu ta yaya ake iya yin wannan katin ɗan ƙasa cewa a gane ko wannan ba na Najeriya ba ne, tunda an ce 'yan Najeriya kawai aka keɓanta cewa su samu wannan katin ɗan ƙasar da bayanansu? Yaya abin yake wurin yin katin ɗan ƙasa? To alhamdulillah, kusan wannan hukuma ta mu kan a kafa ta, ban gaya maka ba da farko an kafa ta bisa doka ta lamba 23 ta 2007, ya kasance cewa ya kafa wannan hukuma. Da can akwai hukumar da ta yi harkar katin ɗan ƙasa, wanda mutane da yawa a baya an yi musu ba su samu katin ba, kuma a ciki da yawa babu tantancewa wanda zai kai a tsame 'yan ƙasa da wanda ba 'yan ƙasa ba. Wannan abin ya fada a hannun wanda da yawa wanda ba 'yan ƙasa ba. Amma a wannan an yi shiri na musamman, an ɗora abin a kan turbar da kan ka tsallake wannan shingen har ka kai ka karɓi katin ba ɗan ƙasa, kai baka ɗan ƙasa zai wahala. Misali, in kamar za ka yi katin ɗan ƙasar nan, za ka zo mana da ɗaya daga cikin rukunan wannan shaidar takardar ko kuma katin na cewa ka zo, yake nuna cewa kai ne, ko katin zaɓe na da, ko katin zaɓe, ko katin ɗan ƙasa na da wanda aka yi, ko indijin na local government ko na state, ko kuma driver license wanda bai riga ya expire ba, ko kuma international passport, ko kuma takardar haihuwa. To mu a nan jihar Kano ma mun yadda ya kasance cewa saboda halin mutanenmu ko kuma ya kasance cewa yanayinmu, za ka iya, zai iya faruwa cewa mutum ma bai da wannan gaba ɗaya takardar ko kuma wannan shaidar. Muka nemi afuwar hukumarmu ta sauwaƙe mana nan jihar Kano da kuma Arewa na cewa iyayen ƙasa wanda aka fi sani sarakuna, ko a turance traditional rulers, wanda ya kasance mun yadda ya kasance su ba da shaida a kan mutum wannan ɗan ƙasa ne kuma mazaunin unguwarsu ne,
su sa hotonsa, su rubuto mana rubuce ɗan ƙasa ne, mazaunin unguwarsu ne, ga sunansa ga nambar gidansa, a sa hannu, kasance cewa mu karɓa a ya zama shaidan ɗaya daga cikin wannan rukunan abubuwan nan da na gaya maka nan kenan. To in har kuma ka zo ofishinmu, da yake an ba mu dama ko kuma abin da aka umarce mu yi wa mutane rajista, amma sai kuma aka haɗa da hukumar shige da fice cewa su za su taimaka mana, immigration su za su taimaka mana wajen cancancewa, tun da su aikinsu ne abinda suka kware a kai kenan, sun gane wanda ba ɗan ƙasa ba. Yawwa, sai aka ba su da wannan aikin cancancewar na cewa su cancance mutum, sa mana tambari cewa sun bashi ok, sannan sai izo da su waɗannan ofis ɗin ku suke aiki, ko kuma in mutum ko da ka samu lasisin mai unguwa ko dagacin yankin ku ka zo da shi a ofisin ku, kuma sai an samu immigration ya sake duba mutum. Shine ma gaba na farko bayan ka karbi form ɗin ka cike, sai ka bi ta kansu, sun duba form ɗinka, sun duba fuskanka da kalamanka da yanayinka da komai wanda za su iya cancancewa, sai sun duba, sun buga stamp, sannan su turo mana. To in har ma nan ma an samu akasi, bai aikin sa yadda ya kamata ba, mutanenmu in sun zauna suna yin wannan abin nan ɗin, a suka gano wajen bayanai ko kuma wani abu, su ma kansu haka suna yi yaƙin yi su komar da mutum wajen jami'u hukumar shige da fice cewa ga ko kuma su kawo mana mu magabatansu mu cancance cewa haka ɗin ne. In kuma cewa mai yiwuwa an haife su a nan, ko kuma dai hijira suka yi ko menene, muka duba muka kira shi ɗan immigration ɗin ya cancance cewa ya tabbatar mana cewa akwai doka da ya ce kaza shikenan. In kuwa ba haka ba, to ba za mu yi ba. Alhamdulillah. Sana yaya kuke gabatar da ayyukan nan da tambaya ta fito a nan ofis a kuma sauran gurare, kasancewar kowane yanki, misali mu ce ƙananan hukumomi ko kuma unguwanni ko wasu abubuwa, kowane yanki irin abubuwan da ka faɗa, ban san irin tsarin da kuka yi ba a sauran gurare, kasancewar ka kai ne kamar shugaban jiha gaba ɗaya, ya kuke gabatar da sauran ayyukan ku a sauran gurare? To a jihar Kano dai kusan an fara aikin nan December 2012, 2012, watan 12. To da aka an fara ne kawai a wannan babban ofis ɗin namu inda muke hira da kai, wanda a wannan lokacin mutane da suka farga suka san amfanin wajen da kuma suke ma tafiye-tafiye saboda tsangwamarsu da ake yi, suka so su karbi wannan a wannan farkon kusan asubanci ake a zo a bilayi wasu kasance, saboda a lokacin muna na'urorinmu akwai da mutanenmu, akwai adadin mutanen da za a iya yi wa a rana. To sai kasance cewa wannan lokacin in an yi ana yanke mutane, in an samu adadin mutanen da ake so. To tafiya aka shiga wani sabon shekara 2013, aka bude ofishoshi a senatorial, kowane senatorial aka bude guda uku, kaga ya zama adda wannan ofishin guda 7. Zuwa dai ƙarshen 2014 ya kasance muna da santoci ko wajen yin wannan rajista ɗin guda 27. Kawo yau da nake gaya ma muna da santoci guda 68 daga 2012 zuwa 18 yawa a jihar Kano, wanda a cikin wannan 68 ɗin nan muna da ofishoshi a duka local government guda 44 da ake da su a nan Kano. Sannan muhimman wurare wanda ya kasance a sauƙi wa mutane kuma matattaran mutane ne,
mun zaɓi wurare kamar jami'ar Ahmadu Bello, jami'ar Bayero da sabon campus da tsohon campus ɗinta, muna da santoci kamar irin asibitin Aminu Kano, kamar Abatuwa, kasuwar Kwari, da kuma wasu ma makarantu. Muna da ofisoshi a wurare guda 24, in ka haɗa 44 da 24 kaga ya zama 68. to wannan shi ne domin sauwaƙe wa mutane wahala kuma kawo wannan abin kusa da jama'a. Shi ya sa muka baza kasance aka buɗe wannan, amma ba wai wannan kawai ya yi sabani, saboda akwai ƙalubale da muke gani ga 'yan jihar Kano da kuma wannan abin da ake yi a jihar Kano, saboda duba da yawan jama'a da ake da su a nan jihar Kano, kuma duba da alƙalmar an zuwa yau da nake magana da kai, alƙalmar da mutanen da muka yi wa bai takara ya karya ba. To wanda a nan dole mu yaba wa gwamnatin jihar Kano, wanda a 2014 wanda suka shigo na su taimakawa wannan hukumar na yadda aiki zai sauki, wanda cikin santocin da na gaya maku guda 68 guda 50 sun saman mana da na'urar tauraron dan adam wanda ake fi sani da NESAT, sannan kuma da inji mai amfani da hasken rana sola a santoci guda 50 domin a sauwaƙewa mana aiki, saboda mun bazu a cikin ƙauyuka haka. To wanda wani lokacin ma da data da dangle ba za ka iya samun network ba, amma da wannan bisa din za ka ga duk inda kake za ka iya samun tunda wireless abubuwa ne wannan abin nan din. So wannan da abin nan da gwamnatin jihar Kano ta yi ya kai cewa ya isa mutane su hansa kira su karbi wannan abu, su san wannan abun ya zama dole, ya zama wajiba. In har gwamnati za ta shigo ta sa kuɗi maƙudai a samar da wannan abun domin a sauƙewa mutanenta, to wannan abu ne da mutane su yi la'akari da shi kuma su karɓi wannan abun nan da ake. To ba mu tsaya a nan ba, lokacin da shi shugabana ya zo nan jihar Kano, saboda kishi da kuma ƙaunar 'yan Kano da kuma ganin cewa Kano in an bata baya an bar arewa ma baya, sai ya tura ni Lagos, ce bari na kai ziyara na aiki, na yi nazarin na duba yadda suke aikace-aikacensu. Na zo na dawo na ga cewa jihar Kano bacci muke kuma mutanenmu sun kisa an san wannan abu nan. To sai na sake zuwa wajen gwamnatin jihar Kano ta wajen sakataren gwamnati na jihar Kano Alhaji Usman Alhaji, muka yi magana da shi, hankalinsa shi ma ya tashi, wanda muka zauna ya ce a zo da tsare-tsare yadda Kano za ta farga. Wanda da muka dubi bayan nazarin da muka yi, muka ga cewa a jihar Kano daga nazari zuwa senior secondary school ba jami'a ba, 'yan jami'a ba, muka ga cewa ana da mutane kamar sama da miliyan 5. Wannan kawai na 'yan makaranta ne? Na 'yan makaranta ne kawai daga nazari zuwa secondary. To sai muka ce to bari mu yi kokari mu kai hankalinmu wajen mutanen nan mu kwashe su a shigo da su a musu wani abu. To kan na tafi Lagos muka fara yin wannan. To da na dawo sai aka ce to ai wannan abin ya wuce haka, sai a faɗaɗa cewa a yi yanda ba ma makarantu kawai ba, za a shiga mazaɓu 484 da suke jihar Kano, a karaɗe a shigar musu da wannan abun domin ya kasance ya musu, inda muka shiga inda akwai makaranta duk zai mu haɗa, sai kasance mu wannan tsarin sun karɓa, an yi nisa da wannan shirye-shiryen, ana dab da farawa. To sannan aka lura da cewa
aka lura da cewa ana samun matsalan wajen karɓan kati, amma kamar yadda nake gaya muku ba katin ne farkon mahimmanci ba. Mahimmanci a yi rajista a karɓi wannan nambar da muke bayarwa ita ce mahimmanci, wanda ka shiga kuma ya kasance duk inda ka je su da yawa kan a tambayi ka kati an tambaye ka nambar ka ya kai so 100. A wannan gabar muke kira ga mutane a zuwa yi rajistan tukun, amma katin amfaninsa ma yana nan birjin zai sauke wa mutane abubuwa, amma har yanzu wasu abubuwan saboda mutane ma da yawa ba su karɓi ba su rajistan ba kai ga ya kasance fara amfanin wannan abin ba. To a wannan gabar muke kira ga mutane maganan kati yana nan, za a samu kati amma a zuwa yi rajista. Kati kuma a Abuja kadai ake buga katin nan, duk jihohin Najeriya a Abuja ake buga katin nan, akwai yawan jama'a. Aikin ku tattara bayanai ku tura yawa kuma su samar da katin. To yana nan ma a waɗanda aka yi wa sanyin safiya da aka yi musu na farko, akwai mutane wajen yanzu 8,000 da ɗoriya wanda an bugo musu katin har yanzu ba su sun karɓa ba. Mun bi kafofin da za a sama musu, wanda yanzu ya kai abin da muke yi a ƙarshe yanzu mu tace sunayensu da ƙaramar hukumar da suka zo, in akwai sunan unguwa mu kai wa masu unguwanni su nemo mana waɗannan mutanen, wanda a kai muke kuma muke gani da wannan goyon bayan mun samu a wajen gwamnati da ɗaiɗaikun mutane cewa za a samu ci gaban wannan abin a jihar Kano. To kasancewar Kano ya kai magana akan ƙananan hukumomi, ƙauyuka da kuma abin da ya shafi gwamnati tsakanin alaƙa da su, tana da jami'ai da yawa misali ko kuma al'umma da yawa. Ya kake kallo, shin kun iya yi wa rabin mutanen Kano wannan rijistar? Kuma ka yi magana akan ƙananan yara, dama ƙananan yara ana iya musu wannan katin, ya za ka ansa wannan? To bari in fara ta ƙananan yara. Wannan katin da ake yi ba maganar shekaru, kowa da kowa ne. A farko na gaya maka rayayyu. Ko yanzu aka haifi yaro za a iya in har zai iya zama a ɗauke shi hoto a sa yatsansa a kai za a iya masa, sai dai bambanci tsakanin yaran da suke ƙasa da shekara 16 da babba. Na gaya maka rukunin takardu da za kawo na farkon za ka zo. To shi yaro wanda yake ƙasa da shekara 16 ana buƙatar takardar yaruwarsa, sannan kuma a ce ɗaya daga cikin yayansa kowa ko uba sun riga sun yi rajista, an ba su namba ta ɗan ƙasar nan, sai su zo da shi za a amfani a haɗa da na yara a musu rajista. Lokacin da suka kai shekara 16 sai a sake ɗaukan hotonsu da hoton yatsunsu da kuma sa hannunsu da bayanai, sai i kasance suna zaman kansu, amma nambar da muka ba su ba zai canja ba. Uwayensu za su yi aiki da shi ko ba ɗaya daga ciki duk wanda ya samu. To ya batun yawa kuma? To batun yawa a gaskiya fi sabilillahi kamar yadda na gaya maka, ana maganar al'ummar jihar Kano kusan miliyan a dake na kake magana, ai yanzu ana magana wajen miliyan 19 zuwa 20. Population ya karu. An gaya maka cewa a tsaya a bangaren kawai ilimi babu 'yan jami'a mun samu wajen al'umma 5 million. To ka duba mutane 'yan kasuwa da ire-iren abin wanda ba rabin su ma a makaranta. To mu ce dai kusan dai aka ɗan, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin yana ba mu takaici, musamman mu ma'aikata da kuma muke da kishin Kano, na cewa a yanzu matsayin da muke bayi wa mutanen da suka kai miliyan 1.5 ba Kano zuwa wannan maganar da nake maka. To kaga akwai damuwa, akwai tashin hankali, akwai neman mutane su farga tashe su da bacci cewa ba sai wannan abun ya zo yana cutar da mu, a zo 'yan kudu sun riga sun karba sun yi nisa, mu kuma muna baya, sai cutar ya zo gare mu sannan mu dinga cewa ai an cuce mu, ai 'yan kudu aka ba dama, mu ma nan an ba mu dama.
sai dai mu yi amfani da damar mu. Kai maganganu a baya da dama shi ma wannan wurin ɗaukar aiki dole yin sai da katin ɗan ƙasa, wurin buɗe misali asusun ajiya sai da katin ɗan ƙasa. Kamar kasafin kuɗi kana ganin gwamnati za ta yi amfani da shi musamman gwamnati tarayya wurin bayar da adadin lissafin da aka bata ko kuma bayar da alaka da wannan. To ai tafiya ce take tafiya na cewa a san kowane ɓangare kowace jiha mutane nawa suke da shi, kuma an ce a zai wani abu nan gaba kaɗan ɗan kuɗin man da ya kasance ake rabawa duk wata ake turowa gwamnatin tarayya take jan nata, na jihohi ke jan nasu, na ƙaramar hukuma ke jan nasu, zai talaka ne akan wannan adadin da gwamnati ta samu na abinda mutanen da suka yi rajista, mutanen da suka yi rajista. To nan gaba nan za a dawo, to kaga ai dole mutane su farka, za a samu nakasu sosai. Mutane suna ta korafi game da rashin fitowar shi wato asalin katin wanda yake dauke da hoto da kuma bayanai, wanda dan dai katin nan ne da ake magana. Wasu na magana sun yi tun shekara 2 baya, wasu tun shekara 3, har yanzu dai babu wani kyakkyawan sakamako. Sun je wuraren da suka kamar cibiyoyin da suka yi rajista ana ba su bayani har yanzu katin bai fito ba. Me kake ganin ya ba da naƙasu wurin jimawar katin nan, ko kuma yaya za ka bayyana mutane me yasa katin yake jimawa? To gaskiya ba aka so ba. Wannan hukuma tana iyakacin ƙoƙarinta, kuma a yau an san wani lokaci can a baya irin halin da ƙasa ta samu kanta akan maganan kuɗi, wanda a lokacin an san gwamnati an shiga wani rintsi, kuma yanzu aka fara farfadowa. To mu dai banda maganan wannan rintsin, akwai magana na cewa shi katin nan yadda na gaya maka ingancinsa daidai yake da kowace kati na wata ƙasa komai ci gabansu. Sai da aka ɗau lokaci aka yi nazari, kuma na gaya maka muna cikin ƙungiya na duniya wanda ya kasance an amince da su a wannan harkar katin. To a don haka lokacin da aka buɗe rajista ba lokacin da aka fara yin kati ba, abin sai da ya taru, sannan kuma ya kasance cewa yawan mutane na daɗa ƙaruwa, sannan a waje ɗaya ake yin katin nan. Amma kamar yadda na fara gaya maka, shi yin rajista da wannan ba da wannan slip ɗin shine babban ginshiki, don duk inda ka je da yawa wannan lambar da yake kan slip ɗin da naka shi za a dinga baka. Kamar yadda na ce maka ba, wasu ma wanda suka zo da wuri aka yi musu ɗin, an buga musu katin, an kira su ta wayan saƙon waya, an kira su ta waya. Yanzu kuma na gaya maka tsarin da muke yi na cewa ma a zo a raba mu da katin, kuma shi wannan katin da ake bayarwa da ake yin komai kyauta, in aka san kuɗin da ake yi na buga wannan katin guda ɗaya, to gaskiya za a san gwamnati ma tana ƙoƙari. Wato wai yanayin kuɗin da ake kashewa ne yake sa katin ya daɗe har zuwa tsawon shekara 4? A yanzu na gaya maka sekon da aka samu na cewa daga lokacin da aka fara yin rajista zuwa lokacin da aka bayarwa mutane da yawa sun riga sun shiga rajista, sannan kuma a waje ɗaya a Abuja babban ofis ɗin a nan ake. To aikin yanzu dai tantancewa ake ta yi, watakila shi sa ya ɗan wannan tsaikon. A'a, ai tantancewa rajistan daban, yin katin kuma daban, sannan kuma abu na na'ura. Kuma mutum ne yau kana iya tashi lafiya zuwa an jima ka ji mashashara ko ciwon kai aka to aka harkar na'ura. Amma kamar yadda na gama gwamnatin jihar Kano suna kokarin su samar da injin din ma na yin katin a nan jihar Kano domin a sauƙi wa mutane wala. To in kai ba za ka ɗauki dogon lokaci ba katin ka zai ƙwarai insha Allah. Shin kana ganin kamar wannan abin zai iya wankewa gwamnati damuwa da take ciki ta dalilin yin wannan katin? Ban gane damuwa ta wace fuska. Misali gwamnati ta fito da wannan abin saboda ta san bayanan 'yan ƙasarta da adadin mutanen da suke gabatar da sauran jawabai. Shin kana ganin in aka yi wannan kowa ya mallaka za a samu warakar da ake tunani an yi don manufarsa? Ai maganar harkar tsaro ma musamman za a daƙile abubuwa da yawa
barazana na tsaro na ta'addanci da sauransu. yawa sannan kuma wajen kasance amfani da shi wajen tsare-tsare na mutanenta da kuma irin amfanin da gwamnati za a samu a wajen gwamnati dole sai da gidaya sai da amfani sannan a san ma mata nawa ne maza nawa ne 'yan shekaru kaza nawa ne duk wannan ana bukata wajen tsare-tsare sannan wajen harkar wannan kasafin kuɗi budget duk wannan zai taimaka sauwaƙe ba wai a dinga abu da ka ba gaskiya ne ya sir duk kayi tambayoyin wanda na yi drafting yanzu to kawai a ƙarshe misali idan yanzu mutum yana da wannan katin kuma sai watakila ya ɓata yaya zai yi wurin gabatar da korafinsa cewa ko kuma ta za a iya canza masa kuma akwai yanayi na misali wani za ka ga ya yi katin sama da ɗaya shin kamar katin zaɓe zai iya yiwa a wannan gabar kuma ta yaya mutum in ya rasa shi zai iya dawo da nashi. to alhamdulillah na farko dai wannan abu da ake yi ba da dama na yi kasance cewa mutum ma ya iya samun dama ya yi sau biyu ya samu lambar nan sau biyu ba sau ɗaya ne saboda an yi na'urar yadda ya kasance cewa in ma ka yi a nan ka je wani ɓangare can kaje da zaran da ka yi da an cillata rumbun tattara bayanan ko mutum miliyan nawa ne a ciki sai ya tace ya nemi cewa ina ka taɓa yi sai ya tabbatar ya karaɗe duka bayanan da ake da shi baka taɓa yi ba sannan zai ba da dama baka nan ba in kuwa ka taɓa yi sai ya nemo ka ya daunar da kai da na yanzu sai ya ɗe sai nuna fuskarka haka kuma ba ma nan ba ma cewa kai zanen yatsanka yana ma kamanceceniya da na wani ko wata to ba zai baka damar kasance ka wuce ba sai ya zo ya ɗauko mutumin da kake kamanceceniya da shi an tabbatar ba kai bane a'a ya zo ya haɗe da wannan sannan ma'aikatanmu da suke can Abuja in aka zo warwarewa sai su duba matsalar in ka taɓa yi su biyu ne za su gani wanda kuma akwai doka na ɗauri na wata 6 ko biyan taron 100,000 ko haɗe a mutum guda biyu in kuwa na yatsu ne kamanceceniya ne sai su raba ka da wancan ɗin in ya so sai a ɗora ka a sauke ka in ya so a inda ka yi sai a iya baka nan baka to kaga an tari abubuwa da yawa ka gane ko to wannan yana cikin matakai da aka ɗauka na inganta wannan aikin da ake yi idan na sannan kuma maganar da ka yi na ba ma kace ba yau slip ɗin nan da muka baka saboda muhimmancin nan bana in ka ɓatar sai ka je ka yi rantsuwar kotu ka kawo affidavit da kuma takardar police sannan ka zo ka yi remita ka je ka biya 500 sai da jikinka ya gaya a TSA ka haɗo mana wannan sannan mu baka fam ka cike sannan mu samu maka da sabo to amma slip kenan da ake cewa temporary da ake rainawa balle wawu baka ci wannan shine so don haka wannan abu kan mutum ya ga an ba wasa da shi ba har ya rasa shi sai ka sha wahala matuƙa kan a maida maka sannan kuma a irin saukin da aka samu a yanzu kamar yadda kake cekin bibiyan ɗinka ta waya yanzu an fito da nambar da abokan waya zaka in ka yi rajista zaka yi cekin ɗin nambar ka ta star 3 4 6 da ash in ka tura zai fito maka da namban nan da yake kan slip ɗinka domin kar ka je gabar da kowane kamfanin waya ke kowane kar ka je gabar da ya kasance lallai kana buƙatan wannan ka zama cewa ka rasa ko kuma abin da ka je kasance baka samu ba in ka sa wannan zai baka wannan nambar da layin da kai rajistan katin da layin in kana so ka tabbatar ya wannan layin da kai rajista idan wasu kuma layin su ya bata
kaga wasu basu damu da su je su yi welcome back ba ko na abu shikenan in suka sake wani layi bayan da za a yi to ai a buɗe yake ba abin da za a yi kasance ba da damar yadda za a sauwaƙe wa mutane wala ba kamar ana in kana son kai ƙarin suna ko kai kuskure a sunanka ko irin ko date of birth ko kuma i kasance cewa canjin adireshi ana iya zuwa ka zo ka kawo mana shaidan wannan wanda kake son a canja maka ko ta affidavit ko da kuma wata takarda da yake kunshe da wannan abun sai ka zo mana da shi wani kamar canjin suna ma sai an buga jarida ka kawo mana jaridar an haɗa sannan i kasance a yi ya sabunta maka to wannan duk abu da yake ba wai cewa wai an matse shi ba to mun ja da yawa a ƙarshe wani kira kake da shi ga al'umma kan su fito su yi wannan katin ɗan ƙasa da sauran kuma bayanan da bamu tambaye ka ba kake so ka isar da wani sako wa al'umma. To alhamdulillah wannan tambayoyi ba zai kare ba kuma abinda za mu ce na farko mu gode wa wannan kafar yada labarai da ya kawo mana ziyara na ya kasance ya fahimce ya san aikace-aikacenmu da kuma wasu abubuwa da ya shige wa mutane duhu na aji bayani a watsa kuma mutane su samu waraka godiya a gare ku sannan kiran da zan yi wa mutane kar mutum ya bari a bashi a baya ya zama wajiban a hansa kiran nan mutum ya taimaki kansa ya taimaki iyalansa ya taimaki jiharsa ko ƙaramar hukumarsa ya taimaki gwamnatin tarayya don saboda ya haɗa kowa da kowa ba wai abu ne wanda ya kasance amfaninsa na gwamnati ne ko kuma ya kasance na abu na ya shafi kowa da kowa na'am to muna godiya to godiya ne Allah ya saka